Assalamu alaikum, barka da yammacin Alhamis. Shin kuna da labarin sabon gargadin da 'yan sanda suka fitar ga masu sana'ar POS da kuma waɗanda ke zuwa cire kuɗi da daddare? Sannan yayin da muke tunƙara ƙarshen mako na aure wani magidanci ya tayar da ƙura a kotu kan kuɗin lefe da aka saka masa. Ku biyo ni don jin yadda ta kaya a yau. Rundunar 'yan sanda a yau ta yi kira ga masu sana'ar POS da su guje yin transfer na mukadin kudade, ma'ana manyan kudade, ga mutanen da ba su yarda da su ba, musamman da daddare. Rahotanni na nuna cewa ɓata gari suna amfani da wannan damar ne wajen tura kuɗi sata, foreign money, don su bace da sauri. Gargadin ya ce idan aka kama mai POS din da kuɗin sata, kai ma za ka shiga uku. Don haka jama'a a kiyaye. Sai na gaba, labarin zamantakewan kuɗi, aure da laifi. A bangaren zamantakewa, wata kotu shari'a a yau ta shiga tsakanin wani ango da surukansa. Angon ya kai kara yana bukan cewa jerin kayan laifi da aka lissafa masa sun wuce karfinsa, inda aka bukace ya kawo akwatuna 10 cike da kaya a wannan yanayin tattalin arzikin. Alkalin ya shawarci iyayen amarya da su yi sauki domin aure ibada ne, ba kasuwanci ba. Wannan ya jawo cece-kuce sosai a garin yau. Da ƙarshe, yayin da muke shirin shiga ranar Juma'a mai albarka, hukumar yanayi NIMET ta ce gobe da safe za a yi samun hazo da sanyi a yankunan arewa. Don haka masu zuwa masallaci da sassafe a tabbatar an sanya kayan sanyi don kare lafiya. To jama'a, waɗannan ne su ne labaran yamma. Tambaya ta gare ku ita ce, a yankunanku nawa ne ake sayar da lefe yanzu? Shin akwati nawa ne standard? Rubuta min a comment section, ina son na ji yadda ake yi a garinku. Idan kun ji daɗin wannan, ku danna like da subscribe. Sunana Hassan Ibrahim. Sai mun haɗu a gobe.